binciki shi kanshi ciyaman ɗin tsohon ciyaman, domin shi sabon ciyaman na san mun yi magana da shi akwai tsarin da za a yi na karɓar waɗanda za a karɓa. Ba an ce za a ruhe ne ba za a ɗauki wasu 'yan siyasa su shigo ba. Na san na yi ta magana cewa gwamnati ko jam'iyyar PDP sun yanke hukuncin kada a bari a shigo jam'iyyar PDP saboda a bari a saka ma waɗanda muka yi tahiya har aka samu nasarar kawo wannan gwamnati tare da su. Kaga ai na yi maka bayanin tallafin da aka baya ko kuma ayyukan da aka bayar na ɓangaren gine-ginen makarantu, asibitoci haka da duk ayyukan da gwamnati ta baya ƙanana in banda irin na titunan Gusau da na hilin jirgin sama waɗanda ba su da kayan aikin da za su yi su, to duk 'yan siyasan aka ba. To amma za ka ga cewa masu kallonmu da sauraronmu da waɗanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan kafafen yada labarai na zamani inda muka ziyarci mai girma mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara akan abin da ya shafi harkar siyasa. Kamar da kuka sani dai sananne ne a faɗin jihar Zamfara wanda mun sha tattaunawa tare da shi akan abin da ya shafi jihar Zamfara da kuma jam'iyyar PDP. Kuma a cikin wannan shiri na wannan tasha na harshen ka alƙalinka, ranka dai muna ma barka da zuwa. Assalamu alaikum. ina godiya Malam Yusuf. Ranka dai kasancewar kai ne mai baiwa gwamnatin jihar Zamfara shawara kuma kai ne muryar jam'iyyar PDP. Mun ga kun yi zagaye kuma kun fara zagaya ƙananan hukumomi a ƙarƙashin jagorancinka. Kun ne makasudin ziyarar da kuke yi don masu kallon mu da sauraron mu san cewa makasudin wannan ziyara? To kamar da ka sani an naɗa ni mai ba gwamna shawara ɓangaren lamuran siyasa. Siyasa ai alƙawali ce, mai daraja gwamna ya alƙawalla guda 6 a nan babban birnin jiha da manyan garuruwanmu da yawa. Ana ganin cewa an cika alƙawalin nan, amma mai daraja gwamna yana son ya tabbatar da cewa lalle wannan cika alƙawali bangaroren nan 6 da ya zaɓa haka yake a kowace ƙaramar hukuma. Saboda haka mukan je ne mu yi bitat nasarorin mai daraja gwamna a jiha. Shugaban ƙaramar hukuma ya rattafo nasarorin da mai daraja gwamna ya samu kamar yadda suka shafi ƙaramar hukumar shi. Wannan zai ba mu dama mu hango wacce ƙaramar hukuma aka bari baya cikin wani fanni. Misali sai a ce ɓangaren lafiya ba a yi kaza ba a ƙananan hukumomi wannan da wannan, ko kuma dama in ba a yi musu gyaran asibiti ba dama asibiti su lafiya take misali. So a takaice wannan bita ne muke zuwa, kuma sa'an nan saƙo na biyu daga jam'iyya yake na buƙatar ta na masu mulki su yi tahiya da masu goya ma jam'iyya baya, dattijansu da matasansu da mata. Bai cancanta a ce an ci zaɓe ba ya zama cewa ana mulki ba su ga tasirin nasarar gwamnatinsu ba. A nan jiha mai daraja gwamna ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya ɗauki 'yan siyasa ya tafi da su. Za ka ga duk da yake mai daraja gwamna ya gadi wannan jiha da matsaloli daban-daban irin na rashin biyan albashi wata 3, rashin biyan wanda suka ba aiki shekara 12, wasusu da basussuka ɓangaren ilimi na zaman jarabawa WAEC da NECO da dai sauran abubuwa da yawa waɗanda mutane sun san abin da wannan gwamnati ta gada bayan ba ta gaji kuɗi ba. Amma duk da haka saboda ƙoƙarin shi na ganin cewa inda duk kwabo zai haihi kwabo ya ƙara kabrin kuɗin jihar Zamfara, to irin waɗannan haɗakokin duka ya sanya kuɗi don a amfana da wannan haɗaka. Misali a hukumar kula da ilimin firamare akan yi haɗaka tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da na ƙananan hukumomi. Gwamnatin tarayya ita ke ba da rabi,
kenan in gwamnatin jiha ta ba da biliyan 10, to ita kuma gwamnatin tarayya za ta sa biliyan 10. To duk irin waɗannan kuɗin da wasu gwamnatocin baya ba su bayar ba, ya bayar ya karɓe haƙƙin jihar Zamfara a wannan haɗaka, tunda yana cikin abin da yake so ya tabbata ya gyara shine taɓarɓarewar ilimi. Saboda haka alƙawalla wannan kuɗaɗen da yake sun zo hannu da wuri, watanni na 3 ko zuwa 4 ne an ƙaddamar da gyaran gine-gine a makarantu da kawo kujeri da sauran buƙatun makarantu. Ba waɗanda ya waiwaya su sai 'yan siyasan nan su aka ba wannan kwangilar ta farin. Yanzu kuma ana gyare-gyaren makarantu a cikin wani shiri da ake ce mana agile. Wannan ya kai gine-gine 441. So waɗannan su kuma gaba ɗayansu su ma 'yan abin nan aka ba, 'yan jam'iyya aka ba. Tare da alƙawalin wanda duk ya yi wannan aiki da kyau ya ƙare da wuri, to za a ƙara mashi. Saboda cikin kuɗin da ke hannu waɗanda sun kai biliyan 30 da wani abu, to biliyan 10 da wani abu, kusan biliyan 11 aka yi amfani da su wannan karan. Saboda haka kenan akwai biyu wannan ayyukan da za a sake bayarwa. Dama abin da yasa aka bi wannan ba ɗaiɗaikun 'yan siyasa da waɗanda suka ba da goyon baya daban-daban wannan ayyuka, domin saka musu kai tsaye. A baya waɗanda na ce maka an fara yi 354, to an haɗa aikin ƙaramar hukuma guda ne, sai a zaɓi waɗanda suka saba da irin wannan ayyukan guda 3 a basu, sai su ɗebo sashen riban nan a raba ma sauran 'yan jam'iyya. To 'yan jam'iyyun da suke ganin su an ka ba waɗannan ayyuka amma aka ga cewa ba su iyawa, an ba manyan su, sun yi ƙorafi akan cewa abin da suke so a ba su yi da kansu. To wannan gine-gine 400 da wani abu da na ce maka, sai aka ba ɗaiɗaikun tare da umarninsu su yi aikin nan da kyau domin a ƙara musu. Kuma in suka yi da kyau ne za a ce to yan an ba ɗan siyasa aiki zai yi da kyau, saboda haka sai a ba waɗanda ba a ba. Bayan waɗannan akwai irin wanga tallafa ma masu ƙaramin ƙarfi ɓangaren kasuwanci, masu jari na 100 zuwa 120 a ba su 150 kyauta. Akwai waɗanda ke da 30 zuwa 35 40 a ba su 50 kyauta. Akwai masu jarin 10,000 zuwa 10,000 a ba su 20,000 kyauta, kuma waɗannan kowane wata, saboda an san irin ƙaramin jari yanzu yana da sauƙin roshewa saboda hidimar iyali. Sa'annan akwai masu tuya ƙosai, masu 'yan ƙanana kuma 'yan kasuwa masu buƙatar 5,000 7,000 a ba su 10,000 kyauta kowane wata har shekara guda. So wannan ƙoƙari ne na a saka ma 'yan siyasa. Dan kare da kasancewar mun san akwai ɗimbin bayanai da kake son ka isawa, amma akaicin takaitawa mun san al'ummar jihar Zamfara za su zo su san irin wannan bayanin, kuma alhamdulillah gashi ka bayyana musu a takaicin takaitawa. Dan kai da a jiya ko shekaran jiya mun ga hotuna suna yawo a kafafen yada labarai inda jam'iyyar PDP ta jihar Zamfara ta samu karuwa, inda muka ga wani ya shigo wannan jam'iyya kuma an anshe shi daga garin Abuja. Amma mutane na ta mana tambaya, muka ce insha Allah za mu zo mu tambayi mai girma mai bai gwamnati da mashawara, shi kadai ka iya walwale mana wannan mu ji cewa shin akwai wannan magana, saboda a kwanakin baya farkon hawan mulki mai hira tare da tsohon chairman na jam'iyyar PDP wanda shine chief of staff a government house na jihar Zamfara, ya ce ba magana an sa 'yan wanka sai bayan shekara 3 an yi ma al'ummar jihar Zamfara abin da ya dace, daga nan 'yan siyasa za a yi a buga ta har zuwa wani lokaci. Menene gaskiyar wannan lamari ga wannan wanka da aka gudanar? Wato 'yan jarida irin ku sun yi ta kira na akan wannan, to gaskiyar magana na kaso maybe 20 ko 30 ɗai aka taɓo, to kaso 70
su ne ƙananan 'yan siyasa, su ne aka fara kaiwa gare su yanzu, masu ƙananan jari ana ba su taimako, kuma aka raba wannan tallafin a local government maimakon a ce a raba shi a garin Gusau, a'a a kai shi kowace local government, kuma abinda za a raba na wannan tallafi a raba shi yawan mazaɓu na kansila na waɗannan ƙananan hukumomi, kuma waɗannan kwamitocin su haɗa da kansila, su haɗa da hakimi, su haɗa da masu faɗa aji da dattijan jam'iyya, a tabbatar da an zaɓo waɗanda suka cancanta a taimaka musu da wannan taimako. So in haka ne za ka ga cewa shi tsohon shugaban jam'iyya ya tabbatar min da cewa a wannan matsaya ake, in dai har da gaske an anshi wani, to mai yiwuwa wannan ɗan siyasar da ya anshe shi ne a ɓangaren shi kawai, ba wai magana ya shiga PDP ba ne, saboda akwai tsarin da aka yi na karɓar wanda zai shiga jam'iyyar PDP, kuma na san da shi ciyaman na yanzu mun yi wannan, kuma lokacin da har muka buƙaci mu ba da shawara farkon shiga ta ofis na yarza a karɓi mutane, mun kan ja hankali ga ita gwamnati da fati cewa idan yadda mutane ke son su yi ambaliya su shigo jam'iyyar PDP, idan muka yi haka nan za mu rushe jam'iyyar APC, sa'annan kuma za mu jawo rigimar da a can ta zo muna. Saboda haka in ba mu yi hankali ba, irin yadda take rabe yanzu, akwai jam'iyyar APC complete da jagororin ta ɓangaren Marafa, akwai jagororin jam'iyyar APC complete na ɓangaren Jaji, sa'annan akwai jagororin da aka sani waɗanda su waɗannan ɓangarori biyu sun ce sun kori waɗannan jagorancin, suna nan su kuma complete. Za a iya cewa su ke wakiltar ko kuma su ke waɗanda ke mabiya shugaba tsohon gwamna Abdulaziz Yari da na Matawalle, amma ko su mun san da cewa kamar ɓangarora biyu ne, domin masu biyar shehi sun san kansu, sa'annan masu biyar shi tsohon gwamna Matawalle su ma sun san kansu. Za ka cewa da za a ce a hitar da 'yan takarkari, kowa zai so ya hitar da 'yan takarkari na nashi ɓangare, wanda shi kan shi yasa APC ta rasa zaben da ta ci 2019, kotu ta karɓa ta roshe ƙuri'unsu, hukumar zaɓe ta miƙa ma wanda ke da na biyu na ƙuri'u a wancan lokaci. So za ga in har rigima ta cikin gida ta tsakanin 'yan takarkari na iya sa a ƙwace zaɓe, to yanzu ba wai jam'iyya guda ba ce ke da 'yan takarkari, a'a jam'iyya guda ce ke da jagoranci guda uku. So kaga irin wannan in ka ce ka jawo su shigo, to abu ne mai sauƙi su raba PDP ta zama kaso uku. Ba ma wannan ba, su ƙwararren 'yan siyasa ne kamar da nake ta faɗa ma 'yan jarida. Mutane ne waɗanda su adda gwamnoni 4 da suka yi mulki kamin Dauda, tsohin gwamnoninmu. Su adda tsohin sanatoci, tsohin kwamishinoni, tsohin shugabannin ƙananan hukumomi, tsohin DG, tsohin duk waɗanda kasan sun san daɗin mukaman siyasa tun daga Yarima har zuwa yau. Saboda haka kaga cewa in suka zo sun iya da sisar siyasa, za su lallaɓe mu su kare mu daga waɗanda an kai wahala da su, ya zama su za su canja roman demokradiyya. Amma ranka da kasancewa ku ire-iren ku 'yan siyasa ko jagoranci, dan siyasa bai son ya rasa mutum ko ɗai, amma gashi kamar kuna korewa. Ba korewa muka yi ba, ka gane muna kore matsala ne. Yanzu in mun ka ce kada a shigo, sai mun saka ma waɗanda an kai ta gar su. An fara an kai an ba da azuzuwa 300 da wani abu, an ƙara 400 da wani abu, an ba da wanga tallafi, sa'annan an ba da gyaran asibitoci, an ba da tallafin noma, ka gane duk dai waɗannan mun san da cewa muna rarrage wani nauyi ne, ka gane. So in muka bari waɗanda ba a kai gare su ba, waɗanda suka shigo, to za mu kare musu da musu samu. Za ka iya cewa ai muna ma barin wasu suna zurarewa. Misali za ka iya cewa ai mun rasa 'yan majalisa 3, ka gane ko? To wanda duk ya zama cewa ba shi da aƙida,
ka gane, in yana tare da mu to ya san mu muna da aƙida. In dai zama cewa za ka iya zama abin sauƙi wurin saye ka koma karuwar siyasa, kuɗi su ja ka, to mun tabbatar da cewa in hat ka kasa daga aƙidan mu ta kishi ya kawo mu wannan yaƙi na ceton Zamfara, ya kai mu yau ga ana ayyukan da aka tabbatar da cewa ba a taɓa ganin irinsu ba, a tunkari matsaloli na ilimi, na kiwon lafiya, na tallafa ma noma, har da matsalar ga ta tsaro. Don waɗannan gwamnonin sun yi shekarunsu da matsalar tsaro. A wancan lokaci dukkansu suna cikin gwamnatin tarayya. Gwamnatin tarayya ita adda soja, ita adda ɗan sanda, ita adda jami'an tsaro masu farin kaya. Da an ɗauki al'amarin nan da kyau da niyya, to da an kai ƙarshen shi. Ba a kai ƙarshen shi, ba a ba shi muhimmanci ba, kamar yadda Atiku Abubakar ke cewa da an kawo dakarun da za su isa a yi wannan yaƙi. Yanzu ko mun lura da cewa da gaske suka yi, domin tsohon gwamna Matawalle ya zo nan ya yi alƙawari, ya yi bayani ga magoya bayan jam'iyyar APC da ake kuka matsalar tsaro, cewa wagga shekara za ta kai ƙarshen, insha Allah za su kai ƙarshen matsalar tsaro. Haka shugaba Sanata Abdulaziz Yari ya yi wannan hurci cewa yaƙin da suka yi kenan a majalisar dokoki abin nan ta Senate, majalisar dattijai. To mun tabbatar da cewa irin ƙarhin da ke ga Sanata Yari a majalisar dattijai da kuma ƙarhin da ke ga wannan ga shugaban ƙasa da zaman shi a ma'aikatar tsaro inda adda sojojin nan, to mun tabbatar da cewa in sun ka tashi su yaƙi wannan, na insha Allah wata ɗaya biyu uku ana cewa an gama da wannan matsalar. Wannan shi a taimaka ma shugaba Bola Ahmed Tinubu. Abinda ya sa Goodluck ya kasa ɗorewa ya karo na biyu kenan, saboda Boko Haram a wancan lokaci. Buhari ya taho aka kyautata zaton cewa ai ƙarya Boko Haram ta ƙare, duk tashi hankula sun ƙare ga Buhari. Ya yi shekarar shi 8, mu da ba mu da tashin hankali namu ya bayyana. Aka yi shekara 8 ɗin nan na Buhari da wagga shekara guda da rabi ta Tinubu, muna cikin wannan tashin hankali. To in har an kasa a hana Goodluck ya yi na biyu, kuma aka so a hana Tinubu ya ci wannan zaɓe, domin Tinubu bai ci Lagos ba, don ba a gamsu da zamnata Najeriya take zanna lafiya ba a jihar shi. Buhari bai ci ma Tinubu Katsina ba, yana shugaban ƙasa, saboda wannan matsalar tsaron ku. Abdullahi Adamu, sanata, shugaban APC na ƙasa, bai ci ma Tinubu jihar shi ta Nasarawa ba, saboda talaka ya fushi. Ba su iya cin Kano ba, sai dai fatin da Asabo ya ci shi. Na tabbatar maka da cewa da ba a samu matsalar su Wike ba. Wike shi ne ya jagoranci wasu gwamnoni 5 suka yaƙi PDP. To za ka ga cewa lokacin da aka yi zaɓen Tinubu wanda ya ci wannan, ya ci jihohi 12 ne, PDP ta ci jihohi 12. Sa'an nan Peter Obi da bai da gwamna, ya ci jiha 11 da Abuja. Kaga kenan inda ba a yaƙi PDP ba, da waɗannan gwamnoni 5 ba su yaƙi PDP ba, to da wataƙila PDP ta tashi da jiha 17, ita za ta kawo gwamnati. So za ga cewa in har tashin hankali, matsalar tsaro tana iya sa talaka ya bore, ya hana shugaban ƙasa ya karo na biyu, to magana ita ce taimaka ma Bola Tinubu da shawara da nuna masa sha'awar lalle ana son a kai ƙarshen wannan matsalar tsaro, domin in an ka kai ƙarshen matsalar tsaron ne za su iya zuwa nan su hauduro su ce ku mutanen Zamfara da Katsina da Sokoto da Kebbi da Kaduna da Niger kun kasance cikin matsalar tsaro, yanzu akwai ta.
mutane su ce babu ta, sa'annan APC su ce to ku ƙara zaɓen mu. Kaga wannan shi abbaki na taimaka ma Tinubu ya zama abin zaɓi. Saboda ba abin da ya dami talakan jihar Zamfara da waɗannan jihohi da ke kewaye da mu, inda wannan matsalar tsaron ta shafa kamar matsalar tsaro. Ko baya za a aikaci karkato su jefa ma ƙuri'a da wannan matsalar. Saboda haka muna fatan wannan alƙawali da waɗannan jagorori namu suka yi su fuskanci matsalar, su taimaka ma Bola Ahmed Tinubu ya iya zuwa nan da bugun gaba. Mun san matsalar da muke ciki yau babu ta, ku zaki zaɓe ne. Tunanka da ƙarshe wani saƙo gare ka ga al'ummar jihar Zamfara da kuma 'yan jam'iyyar PDP, kasancewar wannan labari da ke yawo a kafafen yaɗa labarai, kusan 'yan PDP suna cikin damuwa da cewa gashi an fara ansa 'yan wanka waɗanda ma ya dace amma wani abu ba a samu wani abu ba suna kan layi, wasu kuma nan gaba za a masu, amma gashi an fara ansa 'yan wanka. Ya taya mutane da hankali, wani sako za ka ba su? To ni ina tabbatar ma 'ya'yan jam'iyyar PDP su kwantar da hankalinsu. Idan har mun yadda mu karɓi wani abu, to ba wanda zai taya musu da hankali ba ne, ba ɗan kwangila ba ne, ka gane? Ba wai wani wanda ke buƙatar ya kange su ba ne, kuma wannan zai zo da tsarin da mun tabbatar da cewa mun kare buƙatunsu na ganin cewa sun samu kulawa da ta dace. Wannan da suke gani ana yaɗawa a kafafen watsa labaru, mai yiwa shi wanda ya karɓe shi ne ya je ɓangaren shi, ba PDP ya shiga ba. Akwai tsarin shiga PDP, saboda haka su kwantar da hankalinsu. Wannan gaskiya tukuna insha Allahu. Na yi ta ƙoƙarin dama in kira shi wannan wakili namu na Gusau da Tsafe, ban samu waya ba ta shiga. Ma na san da cewa in ya ga kwal ɗina zai kira, kuma na san kamin ni shugaban jam'iyyar PDP zai kira shi ya yi mai bayanin tsarin jam'iyyar PDP a halin yanzu dangane da karɓar 'yan wanka. To muna godiya ranka ne. Na gode kwarai da gaske Malam Yusuf.